يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ina taya daukacin musulmi na duk duniya baki daya barka da zagayowar azumin watan Ramadana, wata mai alfarma, wata mai girma, shekara ta 1446 hijirar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sako makoko kamar kullum yau ma mai girma Sheikh Abubakar Imam Balagana ya sake turo ni da dimbin gaisuwa mai tarin yawa ga musulman duk duniya baki daya. Sheikh Abubakar Imam Balagana ya ce in tunatar da musulman duk duniya wannan wata ne mai alfarma, watan samun lada, watan falala, watan da kowa ke marari. Ya ce in tunatar da ku da sadaka, mu ciyar da 'yan uwanmu da abinci a watan Ramadana. Dan uwana mata da maza, Sheikh Abubakar Imam Gana ya ce in tunatar da ku mu kasance masu sauraron karatun Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana. Sheikh Abubakar Imam Gana ya ce in tunatar da ku mu sallaci sallar farilla da nafila a watan Ramadana. Yana yi mana fatan ya Ubangiji Allah ya karbi ibadunmu. Barka da shigowar watan Ramadana. مرحبا بك رمضان رمضان شهر الذكر